yanzu haka na akwai takarda a gurina ta gayyata daga wajen 'yan sanda da aka rubuto min ana kira na. Kun so da suka rubuta 'yan dariƙo 'yan tijjaniya. Abin da yake kanta ma na complaint din don ɗan sandan ya kawo mini invitation sai na ce masa a dokan ƙasa ina da haƙƙi in an yi ƙara na a gaya mun complaint din da kuma complainer. Wa ke ƙara na kuma akan me ake ƙara na don in dan zo in kimsa in shirya. In da zo da kansul ina ne zo da shi dokar kasa ta bani wannan yace wannan malam gaskiya ka faɗa. Ya koma ya je kawo takarda wata ke dauke da complainer sai naga Fitiyanul Islam ne ta Najeriya reshen jihar Bauchi da shugabanta wato kungiya ta yan dariku su ne suka yi karana. To me suke karana? Na zagi annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na zagi Shehu Tijjani, na zagi Ibrahim Inyas, na zagi Shehu Abdulkadiri, na zagi Shehu Dan Hodiyo. Don haka nan suna kira da gwamnati a samu urgent arrest, ai maza a kama ni a hukunta ni. Wannan shine abin da suka rubuta. To dama ni kafin a rubuto wannan kuma an ce ranar Monday ne zan je. Monday mai zuwa shine da karfe 8 ga watan 5 miladiya shekara ta 2000 kuma na sa hannu zan ce ne. Dama kafin nan akwai wani sako da ɗan gidan Shehu Dahiru ya isar, sunansa Naziru. To sakon da ya isar da na ɗauka abu ne irin na yaro ne na kashin kansa na yarinta na hauka da rashin sanin gwamnati har yana mata barazana a ciki. To amma sai na ga a ciki a headline din da yi magana sai aka ce sako na gaggawa daga maulanmu Shehu Dahiru Bauchi. Sai na ce oh haka ne kuma daga cikin su har yanzu shi Shehu Dahiru bai fito ba ko wani babba ya ce a'a abin da yaron nan ya faɗa ba mu muka saka shi ba, wutansa ne na yaronta ba su yaka ba. Abin da ke ciki yaron ya faɗa da muryarsa gashi dan samu kuɗa kuji. Ya ce sun ba ma gwamnati deadline bayan sallah da kwana 20 in bata kama ni ba su za su dauki doka a hannunsu, za su zo su kama ni su kashe ni su kona masallaci na. To kaga da yarinta ne irin ta sai wannan outburst din sai mu bashi uzuri mu ce yaro ne bai san doka ba, gwamnati ba a mata barazana. To amma sai nake suka ce daga maulansu Shehu Dahiru Bauchi, kuma har yanzu ba wanda ya fito daga bangaren sai ce a'a wannan wauta ne na kashin kansa wannan magana, wauta ne na yarinta na karancin shekaru da rashin sanin gwamnati, ba wanda ya haka. To sai a cike yake cewa da su kai kara wajen gwamnati kuma sai na ga sun kawo kara, abin da ya fara ya tabbata. To nan kafin in je gaba shine tunda sun yi ƙara sun mun kazafi sun ce na zagi annabi, haka suka faɗa ai kazafi suka yi mun shari don su haɗa ni faɗa da gwamnati, su haɗa ni faɗa da al'umma, ha ɗauki rayuwata. To mu ma majalisin mu ta dutsen tanshi ta shirya ƙara wanda za yi ƙara akwai Shehu Dahiru a ciki, akwai ɗansa Ibrahim da shi ma ya ce a rusa masallaci na a kashe ni, ya faɗi haka. Bayan haka akwai wasu ƙwari da ba su ambaci sunansu, muna da bidiyon su, muna da audiyon su ma sun irin wannan. Sannan kuma da shehunansu da ma suka zagi Allah ma kansa, suka zagi annabin kansa, duk muna da su. Mu ma za mu shirya ƙara mu kai ma 'yan sanda mu ga za su karɓa ko ba za su karɓa ba. Ko ba haka ba ne? Da mu kai mu ma lauyan mu ma na aiki yau ma za ka yi. Yawa mu ga za a yi inviting din su kamar da aka yi inviting ina ko ba da a yi ba, mu gane cewa 'yan sanda suna bayan su ko ba su bayan su. Malam karkai duka Abdullahi ba komai, wannan gwagwarmaya ce ka yi hakuri. Ni wallahi hankali na baya tashi akan wadam, ni na san hayaniyar banza ce. Wallahi ban taɓa kwana da tarar da ni kai jiya ma na ji dan wani dan ciye ciwa kanan sai likita na ya auna ni, jini na garau yake ba abin da ke da mu. Wallahi ban taɓa kwana ban yi bacci ba, wallahi ban taɓa kwana ban yi bacci ba ne. Ni na san dai ra'ayi magana ta tauhidi to wannan abubuwa dole su taso. Kun san abin da za su taso? Dubin da Allah yake cewa da yake faɗan siffan kafirai in aka zo maganar tauhidi, Allah ya ce zalikum annahu
idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minun. Allah ce yadda ɗabi'ar mushrikai take, in an kira Allah shi kadai sai su tada hayaniya da hargitsi, su kafurce, su ce za a yi fada, za a yi rigima, za a kona ƙasa, za a kona Bauchi, za